Assalamu alaikum, sunana Yusuf Muhammad Abdullahi wanda aka fi sani da Lukman a cikin shirin labari na. Sunana Aisha Usman wacce aka fi sani da Jamila a cikin fim din Izzar su. Sunana Hassan Ahmad wanda aka fi sani da Baban Dukwana 90 kuma magajin Ibro. Sunana Fatima Sa'ida Abdullahi wacce aka fi sani da Bintu a cikin shirin Dadin Kowa. Sunana Zulaihat Ibrahim kuma Zulaihat a cikin shirin Dadin Kowa. Ikilima a kwana 90. Sunana Yohana Sani jaruma a masana'antar Kannywood. Samun shugaba na gari a kowace ƙasa a kowace al'umma shine tushen samun rayuwa mai inganci. Wannan haka yake. Ina 'yan uwana mata? Ina al'ummar Bada Jakus? Mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Kai tafi alkhairi ne. Shine mutum ɗaya tilo da ya tara jigo na shugabanci. Mutanen Bade da ƙauyukan da ke gefen su. Ranar zaɓe sai mu fito mu yi dandazo. Ku fito ku zaɓi Kai tafi alkhairi ne da mu da ku gaba ɗaya. Ni ma shine zaɓi na. Allah ƙara kare ka.